To, cin gindin yarinya, ka san shi cin gindin yarinya bata saba cin ta ba, baka saba cin gindinta ba. Idan budurwarka ce ko kuma irin an kai maka irin sabuwar amaryan nan, ba a saba cin ta ba. Yanda za ka fara yi, idan budurwarka ce ko kuma idan ma dai budurwarka ce ko amaryarka, to bayan me ake cewa, bayan an kai amarya, abokanan ango sun tafi, kun yi ƙawayen amarya sun tafi, kun yi sallah, kun yi addu'a, kun ɗan ci kaza, to bayan kun je kun kwanta, ka san ita ba ta san yanda ake yi ba, ba kamar macen da ta saba wacce aka saba ci ba. Za ka ga ta koma gefe ta kwanta. Sai dai in irin jarababbin ƴan matan nan ne. To idan ta koma gefe ta kwanta, za ka zo bayanta ka ɗan kwanta haka, ka ɗan fara irin shasshafa ƴan yatsunta haka, kana shafa ƴan yatsunta haka kuna fira, ka ɗan kai kunnenka wajejen kunnenta. Kuna ɗan fira a hankali kana ɗan shafa ta a haka, daman kai already ka cire rigarka, manyan kayan da ke jikinka da kai sai gajeren wando, sai bes. Ita kuma daman na san za ta iya barin kaya a jikinta saboda ita ba irin, in dai ba irin jarababbin ƴan matan nan ba ne. Su ma jarababbin ƴan matan ina nan zan dawo kan layinsu. Ka dinga irin yi mata wasa haka, kana ɗan mata firar rake daɗaɗa masu daɗi haka. Kana ɗan ƙara shafa ta ɗin nan. In kana ɗan shafa ta ɗin nan.